Allah kare ka Sardauna, Allah tsare ka Sardauna, Allah kama ma Sardauna, Sardauna. Ya kinsi gaba dai zaki mai wata taro, Dr. Aminu Halliru Sardaunan Bunza gaishe ka jallan zaki. Na ce ku dakanta in gaida mai girma, maganin yan banza, gamji asara ma, gaishe ka giwa, tsoron giwa, mai martaba Sardauna, mai martaba Sardauna, Dr. Aminu Sardauna, zaki kowa ya san ka, gaba dai zaki, ba mai aiki tamkar ka, kyauta babu kamar ka, ka san kimar kowa, ba ka san mai ruwa, ga dai taron giwa, Sardaunan Bunza, Sardauna, Sardauna. Kyara kinsi gaba dai zaki mai wasa taro, Dr. Aminu Halliru Sardaunan Bunza gaishe ka jallan zaki. Wani aikin sai